duk salatin da kuka yi ana kai mini sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana nuna wa manzan Allah wane dan wane jikan wane daga ƙasa kaza wane yayi maka salati. Allahu akbar. Qalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad armaita, ta ya za a kai maka salatanmu bayan ka rididdige a ƙasa, ka riɓe ka narke ka bi ƙasa. faƙala sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Kun yi kuskure, ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa baya riɓewa. Shi yasa bayan ɗarurukan shekaru da mutuwar annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, dangin shi bani Isra'ila sai suka yi shawarar za su tashi daga ƙasar Masar a zamanin annabi Musa, za su bar ƙasar. To ashe shi kuma dattijo kafin ya mutu shine annabi Yusuf ya yi wasiya cewa duk ran da bani Isra'ila suka yanke shawarar za su bar ƙasar Masar, to aje a kwakule kabarin shi a tafi da gawar shi. Wannan zamani ya kai bani Isra'ila suka yanke shawara a lokacin annabi Musa, sai aka yi sanarwa cewa to jama'a ranar kaza ga watan kaza za a bar garin nan. Da kuma annabi Yusuf ya yi wasiya, dukkanmu mun santa cewa duk ran da za a bar garin nan a ainihin ɗauke gawar shi a tafi da ita. To amma zamani ya yi tsawo ba a san inda kabarin shi yake ba. Annabi Musa ya ce jama'a cikinku akwai wanda ya san inda kabarin annabi Yusuf yake? Sai wata tsohuwa ta ɗaga hannu, sai ya ce mu je ki nuna mana, sai ta ce a'a, sai an bani aljanna. Allahu akbar. Wannan tsohuwa tana da hikima. Ta ce sai an bata aljanna. Annabi Musa ya ce a ba shi da aljanna, ba tashi bace, ba zai iya bata ba. Nan take sai Allah ya mishi wahayi cewa ka ce mai abin ya bata. Allah ya bata. Shi yasa rashin kira aka ce karen bebe ya bata. Da tsohuwan nan bata danyi wannan hikima ba, mai yiwa da abubuwan sai ta je ana ceton masu ceto. Amma kaga yanzu Allah ya bata aljanna a harshen annabin Allah Musa. Shine aka je sai ta ce kun ga wannan ruwa inda yake kwance, suka ce to ku kwarfe. Suna kwarfewa shikenan sai ita ba wani wanda zai mun sallama face sai Allah ya dawo mun da raina na an samu sallama. Sannan kuma da kansa yake cewa ku rinka yawan sallama da salati a gare ni, musamman salati a ranar juma'a da daren juma'a, domin sallolinku ko salatinku da kuke yi ana bujiro mun da su. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce yaya za a kawo maka adadin salatan da muka yi maka alhalin ko tuni kasa ta riga ta